Barkanku da zuwa Smartwife Niger. Kar ku manta ku subscribe mana subscribe. Ku biyo mu ku ji yanda ta kaya haduwar Mr 442 da hauwa mai kyau. Wato abokanan gulma kenan. Ainihin wato celebrity namu wato 442 ainihin wato sun samu sun hadu da hauwa mai kyau inda har suka shirin short video tare. Mr 442 ya posting a Instagram din shi wanda ita ma hauwa mai kyau ta reposting. Wato mutane shine suke ta cece ku ce akan me haduwan su ne, me suka tattauna akai. Idan kuka kula a lokacin da 442 ya posting hoton a cikin abun ya rubuta abokanan gulma shine ainihin wato hankalin mutane ta shi irin su Ramsu Cool da sauran Slayer celebrities na mai ƴan mata nan akan me abokanan gulma yake nufi, shin gulman wa aka yi ko haduwa aka yi aka yi ai surutu akan wane ne. Idan dai ka kalli bidiyon nan kana tunanin kuma akan gulman me suka yi ka kamanta ka mana comment. Duk wanda yake tunanin gulman shi aka yi ka drop mana comment nan, na so ki muku chakwa ke irin.